bayanin da annan yana gudana yanzu a ƙasar Benin kan abin da shahi tahiya, saboda yanzu kun ga hanya ta wadda an sabuwa ga mutanenmu ba su san ta kware ba. Yanzu Benin sun hidda wata, su suna da dokar cewa su duk wani magani, duk wani komprime inda an ka ce ma magani na tanki ba na farmasi na ba, to su duk wanda an ka gani su kwaya guda ana iya yanke mutum kusan shekara guda ta. To kaga tun da mutanen mu ko ba mu san don doka ba mamaki wannan nan ya tashi kan shi na ciwo sai ya bi gane ya sai wani dan kinkashin shi ko wani dan farsaman ko wani dan dekuler. To dan Allah yan uwa mu kwatanta ma yan uwan mu, ko da lalura irin wannan ta samu mutum, in dai ka saye ka sha, da zarar ka san an mai za a shiga kasar Benin, to ka bude bitir kan mota ka yassai ko ke ki ɗebe ki yassuwa. Duk maganin da ba na farmasi ba, wallahi mutanen Benin su babu ruwansu da wai kakkace wai ai mota bakon mota, dan wani ya ce ai mu shiga na zama, to babu ruwansu. Wai su suna unhwani da ƙasa, da zarar kaka cikin ƙasarsu, da dai ka shiga cikin ƙasarsu to da ƙasa ta kama ka. Abinda mutanen mu saura mu gane, wannan ya ce ai mu shiga na maka, to su sun ce babu ruwansu da shiga haka. Da zarar dai mutum ya shiga ƙasarsu, ka shiga ƙasarsu, to wai su dokar ƙasa ta kama ka. Tunda nan duk abin da ya same ka cikin ƙasarsu na, to kenan dokar ƙasa ta kama mutum. Da Allah yan uwa a kiyaye a ci gaba yi ma yan uwa mu kuma bayani. Duk wanda ya san mutumin shi zai tahiya, mace ta namiji, babba na karami, da Allah ya gargade shi. Da Allah ko da yana jin wata kasala ya sai wani magani, in ya san dai ba na farmasi na bai da resin shi, a kwatanta mutum shi hankuri da inda ya ga zai shiga ƙasar Benin, da Allah mutum shi ɗebe maganin na shi suwa. A yi suwa jama'a, a yi suwa. Dan mutanen Benin ba su wasa da dokar su. Ina fatan kowa ya gane. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kuma ya kare mu, ya ruha mana asiri. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.